wake da laifin kashe kasar mu cikin talakawa da 'yan siyasa masu kudi ko gidan sarauta dalla muke bayani. Lazina Allah ga tumalan to muna gode Allah. An fadawa Allah ga tumalan. Mun dawo dimir muldum. Allah ga tumalan an sha ibada Allah ga tumalan. An sha ibada Allah mun gode. Raw material Allah azumi an yi azumi Allah ga tumalan. Tsakani da Allah. Sai dai a ce Allah ya karba Allah ya karba kawai Allah ga tumalan. Kan fada karkace kuma Allah ya karba kawai Allah dai karba. Allah ga tumalan. Har ya wannan lokaci muna nan a cikin wannan littafi na kitabu siyasiya sai ku Allah ga wa umurin mulki ha. Littafi da ke jabi dalla sai ku Allah ga dangane da umuran demokradiyya kasar Najeriya. In an yi daidai sai mu faɗa Allah ga in an yi aka san haka ba faɗa zamu kai rahon men ho ahaluna Allah kai rahon men ho kuma ahaluna ba zaman kowa muke ba zaman raw material da masu kirkin da marasa kirkin duka ɗaliban wannan jami'a ne da kitabu siyasiya wa umurin mulki ha. Kafin na yi nisa akwai saƙon gaisuwa ga Musa Na'ibi iya ungodosa Allah ya yawa sakon mu gare ka iya ungodosa ko da a wurin huduma ne in an samu dama a tambayi tsoho ya gadawa da tsoho dan uwansa bashin yan pension sojoji da suka yi ritaya waɗansu sun mutu bai biya ba za ta a bayar ba kuma na rantse da Allah sai an tambaye rago balkiya ba wanda ya sa sai ya biyo round din malaman jami'a da suka yajin aiki a zamanin ka tsoho suka tafi baka biya su haƙƙinsa ba na rantse da Allah ranar gobe alƙiyama sai an tambaye ka tunda kana da ragowar kwana 30 kai kokari ka biya su sauke wannan nauyin shikenan Allah ka dan ba mai tambayar sabon tsoho me yasa ba a biya malaman jami'a babu ko pension Allah baya tuhuma wani da laifin wani wannan shine ubangiji muna kai sakon gaisuwa ga malam Kamil Dahiru Gwammaja wannan malami ne a sashen koyar da harasa ta jami'ar Bayero sosai kwallaga shi ba matashi ba Allah ga malam kuma shi ba da tija ba ina tsakar haka baiwa ta Allah ga abun da baiwa ne Allah akwai abba kwasha yaro mutumin kirki abba yaron kirki Allah ga muna gaishe shi kazalika akwai Maryam Datti Jibril Allah sarki ai babbar daliba da karatu lazina amanu ma fara ka san Dr. Bafabici ko haka yake Allah ga malam shi ya ba da tambaya kowa ina da yancin aiko tambaya ka ce daga kitabu siyasiya wa umuru mulki ha kana so a bincika maka wane ne a siyasa da shi littafin na ya tattara komai ba in dai magana demokradiyya ake a Najeriya duk tambayar da kai masa akwai amsa Bafabici ne yayi wa ake Dr. Bafabici ko yace a bincika masa daga kitabu siyasiya a wani shafi ne kuma mai wani babi ne yake magana dangane da injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso shi ne fallaka tawala kuma ya kai sa akwai shi Allah ga tawala sai ka jakatu Allah ga tawala jakatu da zina mun Allah ga tawala jakatu babun yana mari malam ya ce ga wani babi Allah ga tawala man huwa Kwankwaso fi siyasatin Najeriya Allah ka tawala in ji kitabu siyasiya Allah ka tawala wane ne injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso a fagen demokradiyyar ƙasar Najeriya wane ne shi ne Allah ka littafin zai bayyana shi ka tambaye ni man huwa wane zan gaya maka shi ne falaga man huwa lusari man huwa wane duka mun yi karatu yan siyasa bakake ne amma akwai bakin kirin akwai baki sidik akwai baki wuluk akwai baki Allah sai ya zaba a darji kenan shi ne yake tambaya wane ne Kwankwaso a cikin kitabu siyasiya wa umurul mulki ha huwa alifun ahmaru Allah gat huwa alifun ahmaru Allah gat mala shine jan aluja na yan siyasa aluja ka san idan alu ya rika za a gan shi a sama shine alalja ba suka ya fi karfin a soke shi ya girma taɗi ya girma huri ya girma ja ya girma ɗauri shi kadai yake a sama to wannan mutumin shine aluja na 'yan siyasa a Najeriya injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso wa asadi siyasatin robateriyatun shine za ba takuri ne aya takuri ne ba takuri ne ba ka takura shi ba dan ma kai to shikenan shine zaki na yan talakawan Najeriya duk wanda ka san ina kishin talakan Najeriya bayan injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso asadi siyasatin robateriyatun shi bai fito ba dan ya
wani abu sai dan rayuwar talaka. Shine zakin siyasar talakawan Najeriya. Asadin fiƙiyun. Allah ka tawala. Zaki ne. Allah ka tawala. Mai fika. Allah ka mai tsini. Allah mai tsini idan ya gantsara maka cizo. Allah ka tawala. Na rantsi sai ya kulle. Allah ka tawala. Injiniya Rabi'u Kwankwaso ya gantsara maka cizo a siyasance. Allah ka tawala. Har abada taban ba zai warke ba. Ya dinga fitar ruwa kenan. Ya dinga fitar ruwa kenan. Allah ka tawala. Laisa bi wawiliyun. Ba wawulan akwai wawulan. Allah ka tawala. Akwai zakuna na siyasa baka isa ka ce ba zakuna ba domin sun yi kaza sun yi gwamna sun yi minista sun yi kaza amma wawulo ne ba fikar Allah ga dole asanan a garin mu akwai a garin mu idan ka tafi mundubawa za ka tar da zakin siyasa amma wawulo Allah ga dole ba cizo ba cizo sai da galayawu kawai Allah ya zuba ya wala zuba kawai tafi zuƙon jiyun ma'abocin kwanji Allah ga ta allazi yugirgiza lil muhandamuna siyasiyuna da shi yake girgiza 'yan siyasa amma fa 'yan handama da babakere duk mutumin da ya ɗauri aniyar cutar da rayuwar talaka yankan falotansa ne makarantunsa kai ka shiga masallacinsa ne Allah hadda masallaci jan walakar rawi ya ji bugo min waya wai ya bar aikinsa na amintaccen mamba akwai mutum masallacin juma'a nace me faru wuce wai ya zo shiga aka ce an sai da kofar masallaci sai dai a fasa wata ya ji billahi Allah ga duk mutumin da ya sai masallaci Allah ga ko me dagon tarihi Allah ga baki Allah ga dole da baki Allah ga dole banda Allah harkin hakuri Allah ga dole kai yanzu a ci ma kofar gida lokacin ka zo da kura da zan fito Allah da kura da kawai mu Allah ga dole kaji akwai wanda zai kwata wa masu kayansa Allah ga dole dama menene a ciki ne Allah ga dole banda kai ya an ce ka zo ina madakata dan ya ce yana madakata sai kai abu to ba za a je madakatar ba a nan za a maganta sai an kwata wa Allah kayansa na rantsi da Allah sai an kwata wa Allah kayansa duk mutumin da ya kwashi kayan Allah nan ya shirya sai an mayo da Allah kayansa wato abun ba ma na Roma ce ba wanda ka na Roma din ba ban rashin albarka ka ci kayan Allah ladina Allah ga tawala banda Allah Allah harkin hakuri ne wallahi haka ba sai amma ko ka ba Allah ga tawala ka cika to tun daga duniya sai an kwata wa Allah kayansa da kaci Allah ga tawala kama yi girgiza kamar yadda ya girgiza so ayu ma qurral muhandamuna siyasiyuna alkanawiyuna Allah ga tawala kamar yanda ya girgiza ya makure 'yan siyasa 'yan handama bakeren siyasar Kano ya girgije su Allah ga tawala ni ya kuma makure su Allah makure su ba gani ba ne Allah ga tawala an ce wai wata ƙasa wai Norway ce Norway Allah ga ko Denmark ce ne wajen da kan ka za koma wai Norway Allah ga sunan ƙasar ma ba hanya ko ka rasa inda zaka je sai Norway Allah ka zama dan ƙasa sai Norway inda ba hanya kabar Kano dan wai an taune man ko ba hanya kabar Kano wai ka tafi Norway wai irin Norway ba hanya zuwa Allah ga to za a zo ka san akwai wasan fulani ko Allah ga shadi an yi shadi ko tsakanin muhi ko da kuma ci da tijan da tijan ko ka san fulani ne ba da tijan ai shashada mai ka san akwai wasan shadi tsakanin muhi magajiri mun gado da Dr. Abdullahi Umar Ganduje Allah ga iri wasan shaɗi tsakanin Dr. Abdullahi Umar Ganduje da Muhyi Magaji Rimin Gado dukkaninsu Fulani ne. To za a fara shaɗa Fulatanin Rimin Gado da Fulatanin dawakin tofa. An yi shaɗi. Dr. Abdullahi Umar Ganduje shi ya fara zane Muhyi. Ya shaɗa mu Allah gado. Shekara ta zagayo. Banan shaɗin Muhyi. Shekara. bana sanar muhuyi ne Allah muhuyi ne zai bulala tsabgar muhuyi ce da hannunsa to wannan wasa sai ka lallaba muhuyi Allah ya ji ba hankali yaro ne kai daga karfi to amma ban ta kai banka shadi ba tabiwa ya Allah tabiwa yanzu kai muhuyi in ka tabe ina zaka daka ko idan ka tabe akwai tuwon nama a gadan bayan sallah ladina Allah to muhuyi zai more ni na san zai more zaka tu summa yasurahu
lahum ya kuma sunkuce su ya daga su sama yayi me wa yurran ya kuma rankwala su ila ritayati zuwa kan ritaya wallahi musu ritaya wa'annan mahandaman na Kano Kwankwasa ya zana musu ritaya ko kana so ya sama da su ya nuna wa Allah ya kan tafi ya mako su da ƙasa zuwa ina ritaya. Ala ayyuhar raw material al-Najeri talakawan Najeriya atadruna man huwa Kwankwaso yanzu kun sani ko kuna son ƙara sanin wane ne injiniya Dr. Rabi Musa Kwankwaso? Huwa asadun shine zaki zumurmishiyun ma'abocin fara mai dariya mai haba mai san al'umma yadda yake a fasa na daga ganki a fasa ko in ka rantsa da Allah ya kama zai ci babu ya ga tare amma ka matsa kusa da shi zaka ta ma'abocin fara ne haka Allah yi shi zu afuwatun kuma mai afuwa inda gaci nan muna kallo afuwa daki in dai kwasa ba siyasa ya yadda ba gaba bace idan ka nemi sulhu zai yafe ba a taɓa wa Kwankwaso wani laifi da ya girma yafiya ba a fagen siyasa ba taɓa yin sa ko mai girman sa zai yafe maka ƙara gaba sahibul ilimi raw material ma'abocin so akan bukata ta ilimin talakan ƙasa Najeriya ya kai sallau ya je unguwar koki makaranta da aka gina wani mutum mai ido da kwalli ya siye rabin makarantar talakawa bene mai hawa 3 zai bangaje wai an yanka bandakunan makaranta wai sun koma cikin gurin wancan mutumin to yayin raw material suna son shiga ba da ya zasu wai ina aka ce shago ce da Allah ina mai hago aka ce ai bayanin to Allah ga sako kowaye in yazo a gaya masa in ji Kwankwaso a madadin sakamakon wuyar da ya sha gida makarantar shi Allah ya tsine masa albarka Allah ya isa mu ma daga kitabu siyasiya ko umurin mulki ha duk wani mutum da ya ci filin makaranta muna addu'a Allah ya tsine musamman masa raw material albarka musamman Allah duk mutumin da ya ci filin makaranta na raw material daga kitabu siyasiya ko umurin mulki ha mu ma mun kwashe masa albarka jakatu wannan katu kuma na da faɗa ta gofa bici ne shi yace mai bincike wane ne injiniya Dr. Rabi Musa Kwankwaso a fagen doka da kasar Najeriya jakatu Allah ya Allah ya Allah ga kokon bara kaga shi ke bawa babu abin da zaka nema shi ba malawaci bane Allah ya Allah ga kokon bara haza abduka Kwankwaso ga wannan bawa naka injiniya Dr. Rabi Musa Kwankwaso unzurhu ka dube shi ka kalle shi kai masa kallo irin naka da basira irin taka kai masa kallo da bukatarsa kai masa kallo da bukatar al'ummar talakawan Najeriya wansuruhu ka taimake shi bisa bukatu a cikin mulkin ƙasa Najeriya domin al'ummar Najeriya talakawa su samu sukunin sharbar roman demokradiya kwando amma dai kafin sanan muna addu'a Allahumma azinna yusiba corona shi ba fa ma da ne mai wannan karatu za a samu albarka shi ma ba ko da ta bishi muna addu'a Allah ya kawo barrabo amin Allah ka tuwala karatun ka ya sauka buga karatun ka nan mun Allahumma azinna yusiba corona wa zuquna dara wa janna wal sayyara wal aulad wake da laifin kashe kasar mu cikin talakawa da 'yan siyasa masu kudi ko gidan sarauta dalla muke